Assalamu alaikum jama'a. Wato kun san cewa jiya na muku bidiyo inda nake ce muku shugaban ƙasar Amurka da kuma Premier Minister na ƙasar Isra'ila babu jituwa a tsakaninsu. Yau kuma muka samu labarin cewa shugaban ƙasar Amurka yana kirarin zai kira shugabannin ƙasashen Larabawa da Turkiya da Pakistan ma a cikin wannan tafiyar domin ya nuna musu irin yarjejeniyar da ƙasar Iran ta zo da shi. Idan sun amince da shi, to shi ma ya amince da shi. Amma me yasa aka cire Isra'ila a cikin wannan tafiyar? Saboda hukumomin ƙasar Amurka sun gano cewa a duk lokacin da ake yunkurin samun yarjejeniya dan take Isra'ila take kai hari, ita kuma ƙasar Amurka ba ta iya zuba ido tana kallo ana bambame ƙasar Isra'ila, dole sai ta tsaya ta kare ƙasar Isra'ila. Sannan kuma na biyu shine ƙasar Amurka ta ji irin kiraye-kirayen da hukumomin ƙasar Iran suka yi da kuma ƙasashe makwabtan ƙasar Iran da suke cewa ƙasar Iran tana ɗauke da waɗansu makamai waɗanda ba ta taɓa yin amfani da su ba. A wannan karo idan ƙasar Isra'ila ko kuma Amurka suka kawo mata hari, to za ta yi amfani da su. Shi yasa suka yi tsoro yanzu me za su yi? Su ne za su kawo wannan yarjejeniyar da ƙasar Iran ta zo da shi. Idan ƙasashen Laraba sun amince da shi, to hakan za a tafi kamar yadda aka rubuta shi. Moyen-Orient, Trump convoque un sommet téléphonique sans Israël pour présenter l'accord avec l'Iran. Washington, le président Donald Trump va tenir une réunion téléphonique multinationale d'envergure avec l'Arabie Saoudite, les Émirats Arabes Unis, l'Égypte, le Qatar, la Jordanie, le Pakistan et la Turquie. L'ordre du jour officiel vise à présenter le projet d'accord imminent avec l'Iran et à recueillir les avis de ces puissances régionales. Fait marquant, Israël a été exclu de cette concentration stratégique, illustrant la volonté de Washington de sécuriser le soutien des États arabes et musulmans face au scepticisme. Kun da ji, shi da kanshi shugaban ƙasar Amurka ya gano cewa duk wannan matsala da ƙasar Isra'ila yake, daga ita ne, ita tana da makamin nukiliya amma kuma ba ta son wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya. Allah ya kare ƙasar Iran, Allah ya taimaki addinin musulunci a sama. Ku ga mun rayuwa kuma section Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato yanzu muke samun labarin cewa bayanan sirri na ƙasar Amurka da kuma bayanan sirri na kasashen Europe gaba daya su ne suka gaya ma kasar Ukraine cewa kasar Rasha tana shirin kai ma kasar Ukraine wani mummunan hari wanda bata taba kai mata ba a tun lokacin da aka fara wannan yaki. Kun san cewa shekaran jiya kasar Ukraine ta kai wasu hare-hare a cikin kasar Rasha inda ta yi amfani da waɗannan jirage mara matuka wajen jirgi 600 wanda an samu an kwakwaɓo sauran kuma sun je sun yi tushe in sibilinsu. To shi ne shugaban kasar Rasha ya ɗauki kudurin cewa zai yi amfani da wannan hasabibin makamin da ake kira Oreshnik ba ɗaya ba ba gwi ba, musamman a cikin capital ɗin kasar Ukraine wato Kiev kenan kamar yadda aka rubuta shi. Les services de renseignement américains et européens avertissent que la Russie prépare une frappe combinée contre l'Ukraine à l'aide du missile Oreshnik, des drones et des missiles de croisière. Le président ukrainien Zelensky affirme que les services de renseignement ukrainiens ont reçu des informations de leurs partenaires américains et européens indiquant que la Russie prépare une frappe combinée sur le territoire ukrainien, notamment à Kiev, impliquant potentiellement le missile balistique intercontinental Oreshnik ainsi que d'autres types d'armements. Wato, kasar Rasha tana so ta nuna ma kasar Ukraine cewa a dama tana yi ne sannu-sannu, amma kuma yanzu za ta nuna mata cewa a ita ce ke da ƙarfi. Allah ubangiji ya taimaka kasar Rasha, saboda kasar Rasha ba ta yin yaki da kasar Ukraine kadai. Kasar Rasha tana yin yaki da kasar Amurka da kuma kasashen Europe gaba daya. Mu gaya muku maganar gaskiya kenan. Dalilin da yasa kuka cewa wannan yaki ya dau tsawon lokaci ana nana ta gwamza shi. Ku ga mun rayuwa kuma section Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato yanzu muke samun labarin daga kasar Iran cewa hukumomin kasar Iran su yi rantsuwa sun ce wannan karo idan kasar Amurka ko kuma Isra'ila ta kawo musu hari, to za su yi amfani da waɗansu makamai waɗanda babu wani mahaluki wanda ya san da su in ba manya-manyan komandodinsu, wato ko al'ummar ƙasar Iran ma ba ta san da waɗannan makamman ba. Sannan kuma suka ci gaba da cewa waɗannan makamman ba su taɓa gwada su a cikin ƙasar Iran, sannan kuma ba su taɓa yin amfani da su a lokacin da ake gwabza yaki. Suka ce to za su fito kuma su yi amfani da su. Sannan suka ci gaba da cewa wannan karon za su canza salon yaƙi, sannan kuma wannan karon za su ƙara girmar da yaƙi. Me ake nufi da haka? Wato wannan karon
ko kasashen Europe ko kuma kasar Amurka da kanta sai ta dandana gudanta kamar yadda aka rubuta shi. L'Iran menace de déployer des armes non testées en cas d'échec des négociations. Une source militaire iranienne a déclaré aux médias russes que Téhéran a développé des armes de pointe de conception nationale, jamais utilisées au combat ni testées sur le terrain. Selon cette source, l'Iran ne souffre d'aucune pénurie d'équipement ou de capacités défensives et a souligné que le pays est pleinement capable de contrer toute nouvelle attaque américaine. Cette fois, nous n'entendons pas faire preuve de retenue. En cas d'échec des négociations, le monde pourrait bien découvrir ce que l'Iran a discrètement mis au point. Kundeji, suka ce wannan karon babu wani sassauci, sannan kuma suka ce duk duniya sai ta shaida menene kasar Iran take doke da shi na abin da ya shafi makamai. Allah ya dauki kasar Iran, Allah ya kawo maka kasar Iran, Allah ya daga addinin musulunci a sama. Ku ga mun rayuwa a kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wata sabuwa inji Grand Frère dan kasa, wato labari daga can cikin kasar Rasha. Wasu manyan mutane sun fito suna magana cewa ya kamata shugaban kasar Rasha Vladimir Putin ya je hutu, wato ya mika mulki ga tsohon shugaban kasa na Rasha wato Dmitry Medvedev. Wai jama'a, kun san wane ne Dmitry Medvedev? Wato sun ce shugaban kasar Rasha barazana kawai yake yi, baya aiwatar abin da yake faɗa. Shi yasa kasar Amerika da kuma kasashen Europe suka raina kasar Rasha. Suka ce shugaban kasar Rasha wato Vladimir Putin yana da imani sosai. Suna nema gare shi da ya je hutu saboda suna so su ɗora wancan tsohon shugaban kasa ya ceto mutuncin kasar Rasha. Wai kusan wane ne Dmitry Medvedev? Mutum ne wanda shi idan yayi magana baya barazana, bai iya barazana ba. Idan yayi magana to sai ya aikata. Duk lokacin da yayi magana sai ya aikata. Shi yasa turawa, kasashen Europe da kasar America da kanta suke jin tsoron shi, saboda ba sa son wannan mutum ya dawo bisa mulki kamar yadda aka rubuta shi. Vladimir Poutine est appelé à quitter le pouvoir en Russie et à laisser la place à l'ancien président russe Dmitry Medvedev, qui brandit régulièrement la menace nucléaire contre l'OTAN et appelle à des frappes préventives pour stopper les livraisons d'armes. De nombreuses personnes, dont la plupart des Africains, estiment que le président russe a été trop faible face à l'Ukraine et qu'il a fait preuve de beaucoup de retenue, contrairement aux Occidentaux qui, lorsqu'ils s'engagent dans un conflit, utilisant tous les moyens possibles. Vladimir Poutine a laissé faire l'Ukraine, qu'il bouge, qu'il laisse le pouvoir à Medvedev, a lancé un observateur. Je commence à avoir des doutes sur Poutine. Le président a reculé tellement devant les Occidentaux, a indiqué un autre. Wato suna raɗe-raɗen cewa shugaban kasar Rasha yana ja da baya akan waɗannan kasashen na Europe kenan, wato ƙungiyar NATO. Suna buƙatar mutumin da zai izo ya keto ma kasar Rasha incinta da kuma mutuncinta a idon duniya. Wato mutumin da idan yayi magana sai ya aikata abin da yake faɗa. Na jima ni da kai ina magana. Nace dalilin da yasa waɗannan kasashen ba sa ɗaukan shugaban kasar Rasha da muhimmanci kenan. Sai yayi barazana, baya aikata abin da yake faɗa. Sannan kuma mu gane abu ɗaya, wallahi dalilin da yasa har yanzu ba a yi yaƙi na duniya na uku saboda shugaban kasar Rasha ne. Saboda mutum ne wanda baya so ya ga ana kashe al'umma. Wallahi da a ce Dmitry Medvedev shi da ke biske ga wannan karagar mulki, na rantsara da yaƙi wannan na kasar Ukraine an manta da shi tuntuni. Da yanzu yaƙi na duniya na uku an yi shi tun yaushe. Amma shin ku kuna ganin cewa ya dace shugaban kasar Rasha ya sabka ya bar mu mutunan da idan yayi barazana ya aikatawa domin a yi yaƙi na duniya na uku, ko kuma dai a bar shi da ya ci gaba da mulkin shi saboda duniya ta zama lafiya? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu da